Assalamu alaikum jama'a channel, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyo kuma zan kawo muku bidiyo ne akan yanda ake canja sunan application na wayar Android da yanda ake canja poster na jikin application na Android ta hanyar amfani da application mai suna App Cloner wanda kuke gani a fuskar wayar nan. To idan har ba ku san da za ku yi download wannan application mai suna App Cloner cikin wayar ku ba, kada ku damu, in kun kalli wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshe za ku ga yanda za ku yi download na wannan application na wayar ku. Da fari kada ku manta ku yi subscribe a wannan channel din. Ka install wannan application din App Cloner a wayarka sai ka bude shi. Kana budewa zai dan yi loading hakan, daga nan sai ya kawo ma duk application da suke cikin wayarka da kai install din su, misali kamar su Yanda, su Facebook Lite da dai sauransu da kuke gani zaka cikin wayar. To wanda kake son canja suna da photo shi zaka taba. Misali yanzu kamar bari mu zabi Facebook Lite mu canja masa suna da photo ku gani. Idan muna so mu canja masa suna sai mu taba application din. A bayan mun taba shi zai shiga da mu cikin wannan page. In kun kula akwai a ƙasa inda aka rubuta name wato suna application din, kana taba zai kawo maka light. Zaka iya goge sunan ka rubuta abin da kake so ko kuma ka ƙara, misali kamar zamu rubuta Light Sunny Boy TV sai mu save. Yanzu wannan sunan zai zama Light Sunny Boy TV. Idan muna so mu canja foton sa kuma na jikin wannan application din light din, sai mu zo ƙasa na akwai inda aka rubuta replace icon. Replace icon wannan shi zamu taba. Da zarar mun taba replace icon zamu taba load an image na karshe na can kasan nan, sai mu taba shi. Daga nan sai shigar mu cikin file manager mu inda zamu je mu nemo photo wanda muke so mu daura. Misali kamar yanzu akwai photon da na ajiye a wani folder mai suna Sunny Boy TV, ya kasance kana da photon da ka ajiye a gefe wanda zaka daura masa. Yanzu idan mun shiga wani folder Sunny Boy TV akwai photo a ajiye a ciki wanda ni na dauka na ajiye, kai ma za ka yi ajiye na kan kana so, sai ka taba wannan photon. To hali yanzu ya riga ɗora wannan photo da suna ma wannan application din. Ta yaya za ka yi saving din wannan application din? Sai in ka dan ja zuwa sama za ku kalli gashi nan tambarin application na ta hannun dama kamar yadda kuke gani shi gashi nan, sai ku taba wannan alaman. Kana taba shi zai kawo mana rubutun, sai kai continue. Daga nan zaka dan jira zai dan yi loading, ya danganta ga nauyin application. Wani application yana bata lokaci, wani kuma baya bata lokaci. Wannan ba zai bata lokaci ba saboda bai da nauyi. Yana gama wannan abin sai kawo ma install. Sai ka taba wannan install din. To sai ku kula yanzu a sama ku gani photon da muka ɗora ya canja, sa'annan kuma sunan yanzu ya zama Light Sunny Boy TV. Sai za ka yi install na application din a cikin wayarka. Zai kawo na abin sai kai allow. Yana gama installing za ka iya buɗe wannan application din ka gwada tabbatarwa ka gani yana yi ko a baya yi. Amma fa zai kasance application za su zama guda biyu, sai dai in za ka goge na asalin ya kasance kana amfani da wannan. Misali yanzu bari mu shiga cikin jerin applications sun mu sai ku kalle su kuma za ku ga light din guda biyu ne, amma ɗayan na asali, ɗaya kuma wanda shine muka canja suna muka yi mai kama da shi. Misali yanzu kamar mu zo kun ga light na asali ga kuma wanda muka yi na copy a gefe wanda muka hada yanzu. To za mu iya goge na asalin nan, za kuma muke amfani da wannan da mu muka gyara shi. Sa'annan kuma idan kana so zaka iya tura ma wani ma application ne ke amfani da shi. Sa'annan kuma ka tura wani har da photon da sunan da ka canja zai je. Misali yanzu kamar ka shiga zai da zaka tura mutum, zaka kalli application photon sa ne akai. Sa'annan kuma bayi da haɗi da wannan sabon da yake cikin wayarka na daɗin. Zaka iya goge kuma na daɗin sai ka bar shi wannan da kake so. To shi wannan application mai suna App Cloner, idan har kana so ka yi downloading a wayanka, idan zaran ka gama kallon wannan bidiyo namun nan, ka kula kamar yadda zan nuna muku shi hali yanzu. Idan kun yi stop na wannan bidiyo da kuke kallo a hali yanzu, kana stop din shi a kasan za ku ga yadda aka rubuta suna, yadda za ka canja wawaye, sai ka taba wannan rubutun. Kana taba rubutun za ku ga zai ciro muku wasu rubutu a ƙasa, sai ka dan daga wannan rubutun zuwa sama kaɗan. Kana daga za ka ga yawanci 'yan rubutu da yawa. To abin da za ka yi nan sai ka kula akwai inda aka rubuta App Cloner da wasu 'yan rubutu a gaba, shi za ku taba. Kana taba zai shiga da kai wani page, wato page da za ka yi download na wannan application mai suna App Cloner din kenan. Zai shiga da kai wani cikin page na sai ka dan daga shi zuwa sama. Za ka daga sama ka dinga tafiya har sai ka je ka ga inda aka rubuta go to download page, sai ka taba shi. Yana shiga wannan page ka dan zuko shi kaɗan, sai ka kula rubutu na tsakiyan za ka zaɓa, shi na tsakiya wato download APK full version 2.1.1. kana taɓa shi zai shiga da kai wani page, sai ka taɓa wani ɗigo rami da yake can sama, sai ka goge wannan page ka kai tura shi gefe zan babu, sai ka sake koma asalin page kaɗan, sai kuma ka sake taɓa wannan rubutun again. To kana taɓa ku za ku ga ya kawo muku download a ƙasa. Wani wayan zai kawo okay ne a maimakon download, sai ka taba wani shi download din.
zai fara downloading. Zaka yi ta baka shiga wajen downloading ka duba ka gani yana tafiya. Bayan ya gama downloading sai ka install shi a wayanka. To don haka ka karshen bidiyon sai mu sake haɗuwa wani video.